Oh, you know, let me know. Love you. I wanna to make you mine. I think about you all the time. I need you by my side. Hope you don't mind. Baby, boja. Ya neza. Eh, wanke musuni zake. Yo, ya babu sabi. Yo, kaje waje wannan shago na kan kwana kan suko. Yo, shi ya wancan yare shago shi kwana. Eh. Eh, to kaje waje wannan nan baya. Shi kuma wancan abin ga ya tai wurin gaisuwa shi aka yi mishi gaisuwa. Ah, yeah. Shi aka yi mai gaisuwa, ya tai wurin gaisuwa. Agoge mun suwa kana. Zan muna da hitani ina so in ka. Agoge su? Ya goge su haka nan. Yo ya dutsen idealis, dutsen guga idealis. To, a nade mun su haka nan. Kun san je muna abin ga fada ni da John Cena, da nan mai kulliya nuna ke ci, gaskiya ba ni yana da shi. John Cena? Ni da John Cena, kun gane wannan dan box da sai ni sai. Kuma can ka je? Can na je kun san je mun dai wani box haka ga dai shi, na ji ciwo ne ya. To shikenan ka watsar da su. Dama. Hey, it's a brand new dance, oh. It's a brand new dance, stream to a car with a new dance. Mommy and daddy, they like 'em.